Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da haka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin wannan shata mai albarka. Labari da dumudumin sa. A yau ne jarumi Lawan Ahmad na Izzasu ya mari Hannatu Usman a wajen Milkesha. Ana zargin bacin rai ne ya jawo Lawan Ahmad Izzasu ya mari jaruma Hannatu Usman a wajen Milkesha. Wajen Milkesha din nan na bugun zuciya mai dogon zango ta bugun zuciyar masoya. Wannan abu ya faru ne a Kano a lokacin da ake shirye-shiryen ɗaukar shirin fim ɗin na 37 da jarumar take fitowa da sunan Nafisa. Wata kwakwaran majiya ta faɗa wa hajjan da fim cewa Haye Hannatu ne ya ɓaci ne. An faɗa mata cewa labarin baya buƙatar ta. Baya buƙatar ta a wannan lokaci kuma za a canza ta da wata. Sakamakon wani hatsari da ta yi a cikin fim ɗin. Majiyar wadda ta buƙaci mu sake sunanta ba mu tabbacin cewa an samu matsala, kuma ta ƙara da cewa kowanne fim ana yin sa ne domin riba, kuma kowane fim mai dogon zango ya gaja ka a cire ka a lokacin da aka dama, ko kuma ana ganin labarin baya yi da kai sai a cire ka a dace. Kuma jiya take bayyana yadda marin ya afku. Ta ce kowa ya san Lawan Ahmad yana da zafi, ita kuma jarumar gani take kamar ba za a iya yin fim ba in ba ta. Bayan jaruma an fitilo mata da wannan batu, nan ne jarumar maganganu marasa daɗi wanda har an kai ga samun matsala ga darekta. Cikin fushi Hannatu Usman ta yi wani gajeren bidiyo wanda ta ɗora a shafinta na Instagram. Ta bayyana cewa ni ba ce ne aka yi a cikin shirin bugun zuciya ba, ciyan masoya ba, ni ce nan na cire kaina sakamakon wani abu da ya faru mara daɗi. Duk wani ɗan adam ba zai jure wulaƙanci ba, duk da ana jurewa a yi haƙuri domin gaba in kana nema a ma, amma duk mutumin da zai maka abu kan yi maka sai wulaƙanta ka ko cin mutunci. Haƙura da abin shi mafi alkai. Jannar fim ta so jin ta bakin wannan jaruma akan wannan abu, sai dai kash matsalar ba mu same ta a waya ba. Sai dai mun samu wanda ake zargi da marin jaruma, wato kan Lawan Ahmad Izzasu. Jin hakikanin abin da ya faru a tsakanin su. Lawan Ahmad ya musanta zancen, ya ce shi bai ma san da wannan zancen ba. Duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, idan kun riga da kun mana subscribe to ku mana like. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.